Assalamu alaikum, hello everyone, barkamu da wannan lokaci, barkamu da dawo wannan YouTube channel na mai albarka wato Arewa Daily Update. A yau jama'a insha Allah mun kawo muku wani sabon platform wanda za ku samu kuɗi da shi sosai a cikin wannan YouTube channel na mai albarka. Shi wannan platform din gaskiya platform ne mai inganci saboda na cire kuɗi da shi ban ma san iya adadi ba, na yi depositing cikin shi, na duba shi, na bincike shi sosai. Kuma na yi withdrawal kuɗi na sun shigo account ina, shi yasa na ce ni ma bari in zo in nuna muku wannan garaɓasa don kada ta wuce ku. To shikenan bari mu je kan registration a wannan platform din. Da farko zaka zo ka sa number wayan ka kamar haka, amma zaka cire 0. Zaka sa number wayan ka kamar haka. Misali ga number na nan na sa, zan sa passport. Za ka zo ka ƙara sa password a haka kamar haka. Sai ka zo ka danna inda aka sa click to get. Da ka danna click to get za su turo maka confirmation, automatically confirmation code zai shigo cikin wayanka. Za ka danna shi kamar haka. Kun gani ya danna, ya nuna success. Yanzu ina jiran confirmation code dina su tura min. So automatically kamar yadda kuke gani haka gashi nan confirmation code ɗinmu ya shigo kamar haka. So za ka zo ka danna shi kamar nan, kamar haka anan. So da ka danna ga yanan nan wajejen gurin referral code ne, za ku ga referral code ɗina gashi nan FUXZG5 shine za ka sa a referral code ɗinka. So da ka sa a referral code ɗinka automatically zan samu naira 50 idan ka sa referral code ɗina. Shi ma kai ma in ka je registration ka tashi za ka sa referral code ɗinka. In ka sa referral code ɗinka wancan wanda zai register ya sa, za a baka automatically, za su baka naira 50 cikin wannan platform ɗin, shine referral earning naka. So za mu zo mu danna register kamar haka. Anan sun sa register successful. Direct zai kai ka cikin account. Direct zai kai ka cikin account kamar haka. So sai za ka zo ka yi login ɗin shi kamar haka. Da ka yi login, yayi login successful, zai buɗe maka cikin fuska account ɗin kamar haka. So wannan platform ɗin yana da tsarika da yawa. Ga tsarikan shi nan kamar haka a nan sama za ku ga an sa chemical 3000. Wato idan tsarin chemical za ka yi okay, lubricant shine na farko kenan, lubricant 50 naira. Za ka iya sa naira 50 ma ka yi investing. Shi kuɗi kaɗan ma za ka iya sa ka yi investing cikin wannan platform ɗin. In ka sa naira 50 kullum za ka dinga samu kullum naira 15. Idan ka zo kai investing a chemical ka sa naira 3000 kullum za ka ringa samun naira 350. Ga wannan renewable energy za ka sa 25,000 kullum za ka ringa samun naira 3461. Ga wannan refining technology 50,000, shi wannan na 50,000 din kullum za ka ringa samun naira 7,500 kullum fa, kullum na ranar Allah fa. Ga wani energy technology ne za ka sa 250,000, kullum za ka ringa samun naira 50,000 a kullum 50,000. In ka sa 250,000 kenan. Ga yanan 500,000 kullum 100,000 da wani abu zuwa ga yanan natural gases da dai sauransu. Ga yanan su tsarikan su suna da sauki sosai. Har naira 50 za ka iya sa ka yi investing cikin wannan platform din. Kaga wannan platform din kenan mai ci ne, mai samu ne, kuma su za su biya ka da euro ne za su biya ka da shi, direct zai je cikin account ɗinka. So idan kana so ka yi recharging kamar haka, idan kana so ka yi recharging za ka zo nan inda aka sa mine ɗin nan, za ka danna inda aka sa recharge. So da ka zo direct gurin da aka sa recharge, za ka zo ka danna amount ɗin da kake so ka yi recharging cikin wannan platform ɗin. So da ka danna amount, ni misali in sa 10,000, ina so na yi investing 10,000. So sai ka danna inda aka sa submit. So da zaran ka yi submitting za su ce ka yi binding ɗin card ɗinka, ka sa information ɗinka da dai sauransu. Nan gurin za ka sa bank name ɗinka. Misali na sa Ecobank, account number Ecobank, na sa account number, account name, sai ka zo ka sa lambar wayanka kamar haka.
idan ka sa number wayanka kamar haka sai ka zo ka sa Gmail sai kai submitting. So da zaran kai submitting za su tura maka shi direct, za su nuna maka kai submitting direct, sai ka danna ka dawo inda aka sa submit again sai ka zo ka yi submitting. Misali na sa 10,000 yawwa. So gashi nan za su watso maka inda za ka yi musu transfer direct to account ɗinsu. Direct za su sa maka cikin za su saka maka kuɗin cikin platform ɗinsu. Za ka zo ka yi copy din wannan account number ga ta nan Hassan Siyaka, sannan ga amount 3,000 ofe da sauransu. To za ka yi copy ka je ka yi musu transfer kuɗin direct. Da ka yi transfer sai ka je ka yi screenshot din debit alert da aka yi maka. Za ka zo ka yi offloading din shi inda aka sa wannan aran. So da ka danna inda aka sa wannan aran za ka yi offloading. Da ka yi offloading automatically za su dora maka kuɗinka direct cikin platform din. Cikin sauki za su dora maka wannan kuɗin da ka zo ka yi recharging, wato ka tura musu a account ɗinsu. Za ka yi submitting kawai ka fito, kuɗin zai je direct to account ɗinka. So idan za ka yi withdrawal kuma za ka danna inda aka sa withdrawal ɗinsu cikin sauki ne ake yin withdrawal. Za ka yi withdrawal inda aka sa muna da balance 00, za ka zo ka sa password ɗinka. Za ka sa password ɗinka na withdrawal da automatically za ka yi submitting, ka yi withdrawal into your account direct. So ga wani information nan da suka sa akan withdrawal, sun ce withdrawal ɗinka za ka yi yin withdrawal ko da yaushe. Ta ranar da ka ga dama za ka yi withdrawal daga karfe 5 zuwa karfe 7 na kowace rana. Daga karfe 5 zuwa karfe 7 na kowace rana za ka yi withdraw. Kuma da ka yi withdraw zai shigo ne, kamar misali ka yi withdraw yau to gobe zai shigo 24 hours kuɗinka ya shigo direct to account ɗinka, ya cika 24 hours. Amma da ka yi withdraw daga karfe 5 zuwa 9 na kowane rana, zuwa karfe 7 na kowane rana, withdrawal ɗinka zai zo cikin account ɗinka. Wannan platform ɗin mai inganci ne sosai, ko investing cikin shi bai da wani matsala sosai wannan platform ɗin. So ga gurin team ɗinka, duk mutanen da ka kawo za ka zo ka ga list ɗinsa a nan guririn. Sannan kuma duk mutum ka kawo naira 50 ne za a baka, duk mutum ɗaya 50 naira za a baka. So kuɗinka kuma ko naira 50 ne za ka iya withdraw, za ka iya cire kuɗinka lafiya lau, stay direct to account ɗinka, baka da wani matsala. Sannan ga gurin siyan BIP nan, dama already na karanta muku BIP. In za ka sai BIP, ga BIP ɗin 3,000, ga nan 5,000 za ka samu. In ka yi investing na 3,000, in ka investing 25,000 za ka samu 45,000. Wuce 25,000 ka samu ƙarin nawa kenan? Ka samu ƙarin 20,000 kenan a sama. Kun ga kawai na laifi. Ka yi investing 500,000 ka samu naira, ka samu 900,000. Kaga ka cire 500,000 ɗinka, 400,000 riba. Ka yi investing 250,000 ka samu 450,000. Ka ga riba, ka samu kusan riban 250 kenan akai. Ka investing naira miliyan 5 ka samu miliyan 9, ka samu miliyan 4 kenan a sama. So wannan platform din it is very very important mutum yayi investing cikin shi gaskiya, bai da wani damuwa sosai, bai da wani matsala sosai. Kuma iya kudinka iya shagalinka, har naira 50 zaka iya sa kullum ka samu naira 15 cikin wannan platform din. Naira 50 ma kadai ta isa kai investing, ba sai ka ce ka sa kuɗi da yawa ba. Babban kuɗi dai wanda aka ce misali kana tsoron sa kuɗi haka sosai, zaka iya sa naira 3,000 ka kullum naira 350 kenan. Sannan kana sa kuɗi automatically za su dora maka su customer care ɗinsu kullum suna online, suna duba duk wani information da ke tafiya, kuma suna responding mutane sosai a wannan platform din. Mun gode sosai. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Mun gode sosai.